Alo? Wallahi sai dai haƙuri wallahi. Wallahi ba a gan shi ba. Ni na fi tunanin yaron nan tunda ya fi saba siye sahu ɗaya je Legas. Wancan tafiyar tasan ma fa sai dawowarsa muka gani. Wallahi, ka san yaran zamanin nan ne yadda suke wannan afan ba ganin kowa suke da gemu ba wallahi. Sai ka ga sun ɗauki tsohon kama ya an ɗauke shi a matsayin aboki. To Allah ya sa da yana Legas din. Dan wallahi ni hankali na dan fara dagawa. Ka san irin yaran nan da suka fi wannan sun dan fi shiga rai. Duk da yaran nan yana ja min magana amma kuma Allah ya zuban kaunarsa wallahi. Wallahi. Gidajen rediyon nan da zaɓi sanka da inda ake taskira din nan da inda suke muƙyaƙyata din nan duk an ci giya wallahi har yanzu shiru har cewa ne duk wanda ya gan shi a bada wani abu zan bada wani abu duk wanda ya gan shi a bashi. A'a ni ba zan je mutuwa ba ɗana ba yanzu zai tafi ba wallahi. Ina zan je mutuwa da ne da asibiti kawai ba mu je ba. Ina zuwa ina alhamdulillah. Ba a garin ne. Dan liti yanzu dan liti kana nan mana azumi uku kenan a jere ka tayar mana da hankali gaba ɗaya mu rasa inda ka shiga dan liti. Na gaya ma in za ka yi tafiyan nan ba hana ka zan ba amma ka sanar min ga inda kai harkar nan ya fa alkhairi dan liti. Ina sto kwana na uku sto shan wannan. What? Inna ilaihi raji'un. Dan liti. Ɗaya na ɓantara na sha. A abi ce dan liti. Biyu na sha? Kai overdose dan liti. What? Dan liti ina laifin ka samu wannan abubuwan da kuke dan sha na maganin bara dan liti. Ina abinci na. A'a. Abinci na. Kai azumi fa ake dan liti ban san ka tobara fa. Duk abin da za ka yi baka wasa da ibada yanzu bai kamata a ce ka fara wannan ba. Azumi fa ake yi. Azumi? Kora uwa. Azumi ake yi? What? Wallahi sai kama abinci. Allah wallahi sai kama abinci na ci. Azumi dito ban san da shi ba. Na yi tunanin sai wani watan na gaba wallahi. Kai dan liti. Ko dai an jefe ka ne dan liti. Kai da kake tashi da daga yin support kai yanzu ka rungumo wannan dan liti kai dan liti ai da kake nufi ne what kuma abinci na to wani buredi ne dan liti tunda Allah ya dawo mana da kai yanzu kai wanka ka dau yin azumi tunda na san baka ci komai ba ka fara kasi wannan kuma ka ba amfani da ita dan liti. To yanzu me kake nufi? Azumi nake yi? Bana azumi. Wani biredi na ci kawai. A ɗan liti. Haba ɗan liti. Ni ba azumi na ba zan yi shi a wannan watan ba. Sai watan gaba in ya kama. What? Wallahi sun jefe ka. Wallahi sai a watan gaba zan yi shi. Allah. Watan gaba? Yanzu na baro yarinya ta ma tare muke kwance. What? Ita ma ta sha ko ta sha ɗayan ta baka daya. Ina ce ta mata shi ne ta danga min haka. Haka. Na tashi. Na fahimci abin nan naka dai tun da ka ɗauko magana auren nan za a ma auren nan. To muna kwance da ita fa. A'a za a ma aure ɗan liti ka bar yawon wannan ɗin nan. To yanzu aka gaba abincin ne? A'a watan azumi ne. Sai an sha ruwa. Wani biredi da kai mata. Wa za ka kai wa? Ita yarinyar nan ba. Mai mata ta ci. Tunda ni yanzu ka ce in yi azumi. Ba komai zan ɗauke shi yanzu. Amma kaka ko da ke ka ce su to ka je ko? Ina so. Ai mun zaci ka ɓata wallahi. Cigiya gidan rediyo gidan TV unguwan nan don mun kewaye ta. To ni na tsara ma fa ko bacci muka dan yi asu din. A share a ciki. Kwanan ka bakwai kana bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ce.
wannan shaye-shayen da kuke yi ba daidai ba ne. Diya zace. A'a, ka ga yanzu sallar kwana 7 sai ka rama ta. Allah bai ɗauke maka ba lalle. Ba ka da sigari kamar? Lalle tukunyar mata da kake bi in ka ganna ka kashe sigarin yanzu ma ni zaka tambaya sigari saboda duniya ta zo ƙarshe. Ka masu kawo kayayyakin shaye-shaye da dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi ku dakata da su. Kuna ganin yadda dai ya'yan mu suke komawa gabi daga zuke-zuke wani kwana 3 iya bacci to ga an samu mai kwana 7 kwanansa 7 mun zace ya bata wallahi a hayya su to iya bacci To yanzu burin gama shagure da nan ta ce ni kuma ɗan sha sigari sai in dawo ko? ba laifin ku bane ba masu kawo kayayyakin nan ne wallahi yanzu da baka samu ka sha ba da yanzu da kai za a ɗau azumi amma yanzu azumin ma hadiya ma uzuri je ka ciki Kuna ne? ya ciki kai Wata na ne? gyatu maka ce fa dan ubanka bai zaka gyatu maka ce tafi can dan ko wanda ka koma su to din koma su to din ya fiye min sauki dan Allah da Annabi a kiyaye wannan zuke-zuke da ake yi fa babu kyau ya kamata ku kula da zuciyarku inda za a kwance ma wani kaga huhunsa alkuran gawayi ma ya fi shi fari na rantse ma da girma Allah ya kamata ku dakata da hure-huren nan Allah ya ma hanji da huhu domin